Barka da zuwa tashar Sahara 24 TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa yaya za ka yi ka samu KYC idan har kana yin Pi NETWORK. Wasu mutane da dama sun san menene ake nufi da KYC, wasu kuma ba su sani ba. A zahirin gaskiya KYC abu ne mai matukar amfani musamman ga mutanen da suke yin mining. Idan na ce mining, masu yin Pi NETWORK. Pi NETWORK wata hanya ce wanda za ka iya zama hamshakin mai kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci, amma fa sai kana da KYC. Mutane da yawa ba su san yaya ake yi a samu KYC ba, ko kuma ya za ka idan kana mining ka sami KYC kuma ai approve ɗinka a cikin lokaci kankani. Duk mutumin da yake buƙatar sanin haka ko domin amfanuwa da haka, ya biyo mu cikin wannan tasha mai albarka. A sannu zai fahimci yadda za ka yi idan kana yin mining ka samu KYC a sauƙaƙe. Mafiya rinjayen mutane idan ana magana akan Pi NETWORK sai kaga sun ɗauki abin kamar shiririta ko wasa ko abu ne kamar na almara wanda ana ganin kamar cewa ba zai yiwu ba. Amma kuma wasu sun manta da cewa yanzu Pi NETWORK, wato tun gushewar cutar coronavirus da aka yi fama da ita, ba a taɓa samun wani abu da ya shahara a duniya ma baki ɗaya ba ma wai nan ƙasa tamu ta Najeriya ba, da ya shahara wanda kuma mutane suka yarda cewa wani abin yana da amfani kamar Pi NETWORK. Sai dai wasu suna ganin abin kamar shirme ne, amma a zahirin gaskiya Pi ba shirme ba ne. Idan har ka san cewa kana mining, to kar ka yi wasa da yin mining, don shi Pi ɗinnan da kake gani duk ɗaya a kiyasi na darajarsa ana cewa zai kai dala ta Amurka, dala ka ji malam, dala 365. Idan kai converting ɗin shi da kuɗin Najeriya, kuɗin yana da yawa, zai baka naira wajen 200,000 da wani abu. To malam, idan aka ce wannan kana da sun kai kwaya 100 ko 50, ya kake gani? Kuma fa kar ka manta cewa shi Pi ɗin nan ba wani abu ne da zaka sa hannun jari ko kuɗi ko wani abu ba, a'a, kawai abin da ake bukata shine ka ci gaba da yin mining, kuma ka yi kokari ka biyo mu ta yadda zaka fahimci cewa zaka yi ka samu KYC. Kar ku yi wasa da Pi.